Tun bayan da Najeriya ta dawo mulkin demokradiyya a shekarar 1999, ake ta samun zarge-zargen badakala a ofisoshi da ake baiwa mata ragamarsu. A misali, kakakin majalisar Najeriya a shekarar 2007, Patricia Etta, ta rasa kujerarta a sakamakon badakalar kuɗaɗe da ake zarginta da facaka da kuɗaɗen majalisar. Sai tsohuwar ministan sufurin jiragen sama a zamanin Jonathan, Stella Oduwa, da ake zarginta da facaka da karkatar da biliyoyin kuɗaɗe, zargin da aka jima ana kai komo tsakanin Stella Oduwa da kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC. Sai dai Stella Oduwa ta zama sanata a zamanin magajin Jonathan, Muhammadu Buhari. Sai badakala da aka shafe sama da shekaru 10 ana fafatawa da tsohuwar ministan man fetur Dizani Alison Maduwake, wadda ake zarginta da ware biliyoyin kuɗaɗe. A halin da ake ciki, Dizani ta tsere zuwa ƙasar Birtaniya, inda a can ma take fuskantar shari'a. Ita ma Kemi Adeosun da ke zama tsohuwar ministan kuɗi a Najeriya, ana zarginta da amfani da takardar shaidan bogi na 'yan yi wa ƙasa hidima. Wanda dalilin haka Kemi Adeosun ta yi murabus daga mukaminta na ministan kuɗi a zamanin tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari. Kemi ta ce bata san da cewa takardar da aka bata ta bogi ba ce, domin an sama mata ne bisa wakilci. A baya-bayan nan daga cikin mata da ke rike da manya-manyan ofisoshi da aka zarga da aikata laifuka mabambanta, akwai Sadiya Umar Faruk, tsohuwar ministan jin kai da kawar da talauci a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Kuma ana zarginta ne da karkatar da kuɗi da yawan su ya kai kimanin biliyan 37 ta hannun wani dan kwangila, amma ta musanta sanin dan kwangilan, ballantana mu'amala da shi. Duk da cewa a baya-bayan nan ta mika kanta ga hukumar yaki da cin hanci da rashawa, wato hukumar EFCC, kamun daga bisani aka bada belinta. Sai Hadiza Bala Usman, tsohuwar shugaban hukumar da ke kula da tashoshin jiragen ruwa, wanda ake zarginta da badakalar biliyoyin kuɗaɗe, wanda har ya kai ga ta rasa aikinta. Sai dai Hadiza ta musanta zargin. An kuma dakatar da shugaban hukumar bada tallafin dogaro da kai NSIP, wato Halima Shehu, kan tura kudaden gwamnatin tarayya kimanin biliyan 44 zuwa asusun wasu mutane da wasu hukumomi ba bisa ka'ida ba. Kuma ta ce ta yi hakan ne sakamakon matsin lamba da ta samu daga tsohuwar ministan jin kai Beta Edu. Sai na ƙarshe, ministar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya dakatar, Beta Edu, wanda ake zarginta da badakalar kudaden tallafin marasa ƙarfi daga hukumar kula da shirin, da kuma neman amfani da ofishin akanta janar na ƙasa domin karkatar da kudade da yawan su ya kai kimanin miliyan 585 na tallafi da za a baiwa jihohi guda 4 zuwa asusun wata mata. Ita ma dai a halin yanzu tana hannun hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC. Tuni da 'yan kasar suka soma caccakar miƙa wa mata jan ragamar ofisoshi da ke kula da dukiyoyin al'umma.